babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar take so. To fa masu sauraro, bayan dai kun saurari wannan daga bakin fitaccen jarumi Adam A Zango, bari dai mu ƙara sake muku wani wayar da Adam A Zango ya yi da yayan Ummi Rahab. Wannan ne ya ƙara tabbatar muku da cewa Adam A Zango ya yi gaskiya da ya kore jaruma Ummi Rahab, domin ta ɗauko wani hanya ne wanda za ta iya saba ka'ida, yayin da kuma in ya bata ta saba wannan ka'idar, duniya za su dinga tunanin kamar jarumi Adam A Zango ne ya falalata ta. Shi yasa dai tun wuri ya taka mata bireki, kamar da yadda wasu suke zargin akan cewa akwai wani abubuwan da jarumi Adam A Zango ya aikata mata. To fa hakan ba daidai bane. In dai kun saurari wannan odiyon namu har ƙarshe, nan ne za ku tabbatar da cewa jarumi Adam A Zango yana da gaskiya akan jaruma Ummi Rahab na korantan da yayi. Ta buga wannan sai ma zan mai diyari. Kuma da suke zancen su Abdullahi ta tafi da su waye na rantse da Allah har yau a cikin su a cikin su ba. Idan ma suna da contact a nan industry inda su suke kwantar ɗinsu. Tun da aka fara kallon Rahab wallahi sau ɗaya ta kamun 40,000 da ta ce mun kai ne ka bata. Kuma sannan na nace da Allah tun da muke na nace da Allah wa'annan mutane guda biyun hallin bawan ma wallahi ban taɓa ganin su ba. Kuma ka zo ma da zama da aiki sabzo ne cin za su yi aiki a Abuja. Dan a gaba na ma sun ce kayan da za su yi waka. Kuma sabzo na san lokacin da kace kai sabzo da shi da yarinyar nan shine mazanta da abin da za su yi ba shi da matsala. A lokacin ma na ce ba za ka fito Abuja ba in je. Suka ce min ai ba matsala akwai sabzo ita yarinya. Nace to kin ga tunda akwai sabzo to shi kenan dama Adam ya ce shi sabzo shi ma shine manajan ki na bangaren waka. Hankali na kwance ko a jikina ban ji komai ba. Kuma har yau na rantse da girman Allah Prince kai ka sani wallahi ban taɓa neman yarinyar nan da wani iskanci ko makamancin wani abu ba. Tunda nake tsakanina da Allah. To saboda haka duk abin da za ta yi ta je ta dawo, abin da ke gaya kenan su Mansur, nace musu Mansur, nace Rahab ta lalace a family in ba ta harkar industry, kowa zai ce ni ne. Nace amma ta lalace a industry, tabbas za a ce Prince ne. Nace kuma ni nace amma ya kamata a ce idan ta yi wani abin da bai dace ba a industry, ya kamata kafin ta ƙara yin na biyu, ya kamata Prince ya kira ne ce mun yarinyar nan kaza tunda ni ta san cewa idan na zo guri an ba ta ji da baki ba, to ni zan iya mata duk wani rashin mutunci ko duka ne. Ki a gurin in kalle ta ban taka mata wuya ba. A to kai ma ka san ba idan ta ya faru a family ɗinku dama ni ba zan sani ba, kuma ba zan ce sai ka sanar da ni ba. Kuma idan ya faru a industry tunda dai hani ne ba aikatawa ba sai na gaya maka cewa ta yi laifi kaza na yi mata faɗa ko kuma na hana ta kaza ba. Dukkan mu mun san daidai mun san ba daidai ba. Sani ba shi din da na gaya ma misali ba sani ba wanda zai gaya mun misali Rahab ta yi ba daidai ba ni ban sani ba. To ai yawa